Masu sauraro Assalamu alaikum, Aisha Sharif babba ke muku barka da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewar shugabannin kasashen duniya na ta aikawa da sakon taya murna ga Prime Minister Japan Sanae Takaichi bayan nasarar da samu a babban zaben kasar da aka gudanar. Jagorar adawar Venezuela Maria Corina Machado ta ce ɗaya daga cikin fursunonin siyasa da aka saka a jiya Lahadi an yi garkuwa da shi a Caracas. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da samun tsautsayin cizon macizai a kasar, masana kiwon lafiya sun koka da karancin allurar rigakafin cizon macizan wato antivenom a asibitoci. Komai sai da kuɗi, kemis da suke da su da yawa ba su da magani, da ta da tsadan masifa. To talauci sai zai ƙara illa. To ma za a je ta maganar wuta don tana son sanyi ne. Mu 'yan adam ɗin ma ba za mu nemi maganin ma da kanmu tukuna, muna da namu nan. Har ila yau a Najeriya, kungiyar Serap a kasar ta ce ta shigar da takardun koke biyu a gaban kotu da ma'aikata ta Code of Conduct Bureau kan 'yan majalisar dattawan kasar. Za mu ji dalili. Akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. An yanke wani mai rajin kare mulkin demokuraɗiyya a Hong Kong Jimmy hukunci zaman gidan yari na tsawon shekaru 20. Wannan ne dai hukunci mai tsauri da aka taba yankewa wani a yankin a ƙarƙashin dokar da ta fi shafar bangaren tsaro da China ta ce ta zama dole saboda zaman lafiyar yankin. An samu misali wanda ke da shekaru 78 da haihuwa kuma ɗan ƙasar Birtaniya da laifin haɗa baki da ƙasashen waje. Iyalansa sun ce hukuncin ya yi tsauri, yana Taiwan kuma ta ce an hana mata 'yancin hukunta masu riƙe da mukamai. Shugabannin kasashen duniya na ta aikawa da sakon taya murna ga Prime Minister Japan Sanae Takaichi bayan nasarar da ta samu a babban zaben kasar da aka gudanar. Jam'iyyar ta Liberal Democratic ta samu nasara da kashi 2/3 na kujerun 'yan majalisar wakilan kasar. They have this sweeping majority now in Parliament. Wakilar BBC ta ce a yanzu suke da gagarumin rinjaye a majalisar dokokin kasar. Hakan ne kuma zai ba wa kasar samun kwanciyar hankali da zaman lafiya ta fuskar dimokuraɗiyya. Shugaba Trump ya ce matakin Mr. Kaichi na kiran da a gudanar da zaben share fage babbar dabara ce. Shuka takwaranta na India Narendra Modi marabai da sakamakon inda ya ce zai ba Mr. Kaichi damar ƙara faɗaɗa muradunta a ƙasar. Jagorar adawar Venezuela Maria Corina Machado ta ce ɗaya daga cikin fursunonin siyasa da aka saka a jiya Lahadi an yi garkuwa da shi a Caracas. Ms. Machado ta ce Juan Pablo Guanipa, wasu masu dauke da mukamai sanye da kaya irin na farar hula ne suka sace shi a baran da aka kama Miss Guanipa, sannan kuma aka tuhumi shi da aka ta'addanci da kuma halasta kuɗin haram. An sake shi a jiya tare da wasu fursunonin siyasar biyu. Mahukuntan Venezuela dai sun fara sakin fursunonin siyasa bayan Amurka ta kama shugaba Nicolas Maduro a watan da gabata. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutumin da aka yanke hukunci saboda harbi har lahira da yi wa mutane 51 a wasu masallatai biyu a New Zealand shekaru 7 da suka gabata ya fara ɗaukaka ƙara akan hukuncin. An yanke wa Brendan Tarrant hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da afuwa ba bayan da aka same shi da laifi. It was in March 2020, a year after the attack, that Brendan Tarrant... Wakiliyar BBC ta ce a watan Maris 2025 ne, wato shekara guda bayan harin da aka kai. Brendan da aka laifin harbin da ya yi sanadiyar mutuwar gwamnati a New Zealand. Haka kuma ya amsa cewa ya yi yunkurin kashe wasu mutane 40 a yayin da ake sallar Juma'a a masallacin da ke Christchurch. To amma yanzu ya tana da rauni wajen yankewa kansa hukunci saboda azabtar da shi da aka yi a gidan yari. Hare-haren da Rasha ta kai cikin dare sun kashe akalla mutum guda a birnin Odessa da ke gabar ruwa a Ukraine. Sojojin da ke birnin sun ce harin ya lalata gine-ginen jama'a. Tun da farko dai Rasha ta kai hari Kiev babban birnin Ukraine, lamarin da ya janyo ɗauke wutar lantarki. Rasha dai na ta kai hare-hare ba kakkautawa akan ababen more rayuwar Ukraine, waɗanda suka haɗa da tashoshin makamai, abin da ke janyo ɗauke wutar lantarki a kuma yanayi na tsananin sanyin da ake fama da shi a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla yanzu kuma sai rahotannin da muke da su a cikin shirin, kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya. An yanke wani hamshakin attajirin Hong Kong kuma mai fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya Jimmy hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Wannan shine dai hukunci mai tsauri da aka azartar a ƙarƙashin dokar tsaron ƙasa mai tsauri wadda China ta ce ta zama wajibi domin tabbatar da zaman lafiya. Mr. Lai mai shekaru 78 kuma ɗan Birtaniya an same shi da laifin kokarin tada zaune tsaye da kuma haɗa baki da ƙasashen waje. Ga Awal Ahmad Janyo da ƙarin bayani.
Tun a watan Disamba ne aka yanke masa hukunci, amma a yau Litinin ne aka karanta wa Mr. Lai hukuncin a kotu. Shi ne fitaccen mutum da aka yanke wa hukuncin ƙarƙashin dokar ta China mai cike da takaddama, wadda aka samar a 2020 bayan babbar zanga-zangar da ta ɓarke a Hong Kong ta tabbatar da dimokuraɗiyya. Dokar da ta haramta duk wani abu da Beijing take ganin barazana ce, ko kuma da'awar ɓallewa daga China, ko kuma shiga wata zanga-zanga. Beijing ta ce ya zama dole a tabbatar da zaman lafiya a Hong Kong, amma masu suka sun ce an take haƙƙin 'yan ƙasa. Iyalan Mr. Lai dai sun ce hukuncin ɗaurin shekara 20 da aka yanke masa ya yi tsauri, inda masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam suka ce hukuncin tamkar ɗaurin rai da rai ne la'akari da shekarunsa. Hukumomin Hong Kong da na Beijing sun ɗauke shi a matsayin mai cin amanar ƙasa. Ya yi fice wajen caccakar China, kuma jaridarsa ta Apple Daily ta kasance kafa ga 'yan Hong Kong da ke gwagwarmaya 'yanci. Mr. Lai dai ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen da ake masa. Yana mai cewa ya yi gwagwarmaya ce ta 'yanci, kuma wadda ta dace da Hong Kong. Hukumomin Hong Kong sun ce an yi masa adalci ƙarƙashin doka, amma masu suka sun ce ana amfani da ƙarfin shari'a domin murƙushe masu hamayya. A gaida Auwal Ahmad Janyo da rahotonsa. Ƙungiyar Serap mai kare haƙƙin ɗan adam da fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce ta shigar da takardun koke guda biyu a gaban kotun da ma'aikata wato Code of Conduct Bureau kan 'yan majalisar dattawan ƙasar. Ƙararrakin sun haɗa da maganar dokar zaɓe da kuma ta haraji da ake zargin 'yan majalisar sun yi coge wajen amincewa da ita. Rahoton da Abdul Halilu ya haɗa mana. A cikin wata sanarwa da ke ɗauke da saka hannun Kolawale Oluwadare, mataimakin shugaban ƙungiyar ta Seraf, da ya tura kafofin sadarwa da dama na Najeriya. A cikin sanarwar ƙungiyar ta Seraf ta nemi kotun da'a ma'aikata da ta gaggauta gudanar da bincike kan mambobin majalisar dattawan ƙasar da ake zargi sun halarci zaman zauren majalisar a lokacin da aka gudanar da muhawara kan janye shafin dokar zaɓe da ke magana kan sanar da sakamakon zaɓe ta hanyar la'ura bayan da kaso mafi rinjaye na 'yan majalisar da suka halarci babban zaman a zauren sun amince da dokar a lokacin da aka wa dokar zaben ta ƙasa kwaskwarima da gyaran fuska a majalisar dattawan. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta Seraf na son ganin kotu ta gudanar da bincike na keke da keke domin gano 'yan majalisa da kuma dukkan wasu jami'an gwamnati masu hannu dumu-dumu a kan wannan magana da ake zargin cewa an gudanar da sauya fasalin dokar haraji bayan yadda aka kawo gyaran da kuma wacce yanzu aka gabatarwa da hukumomi da za ta aiki kan jama'ar ƙasa wacce yanzu ita ce aka buga a cikin mujallar gwamnati da kuma za a aiki da ita. Tun dai kungiyar Tasirab ta rubuta tare da aika wasiƙa shigar da ƙara zuwa ga Dr. Abdullahi Usman Bello, shugaban kotun ɗa'a ma'aikata ta Code of Conduct Baru tun a ranar 7 ga wannan wata na Fabrairu na shekara ta 2026. Tun can a baya, ɗan majalisa daga jihar Sokoto, Abdulsamad da Suki, shine ya fallasa wannan lamari na coge ta hanyar jan hankalin lokacin 'yan majalisar tarayya a zauren majalisa game da wannan coge da aka saka a cikin gyare-gyaren da suka yi kan maganar sabunta dokokin haraji na ƙasa. Abinda kuma ya kawo tada jijiyoyin wuya daga ɓangarori daban-daban na al'ummar Najeriya wanda har yanzu tana ƙasa tana dabo ba a samu warware maganar ba. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya. To har yanzu muna Najeriya inda hukumar hana sha da fataucin miyagun kwayoyi ta kasar NDLEA ta sake samun nasarar kama wani dan kasuwa dan shekara 62 mazaunin Lagos a filin jirgin sama Malam Aminu Kano da ke Kano yayin da ke kokarin safarar kulli 93 na hodar Iblis zuwa kasar Sin bayan ya haɗiye su. Wannan kamun na kwayoyin na kwayoyi masu nauyin kilogiram 1.5 ya nuna yadda hukumar ta kara zage damtse wajen amfani da fasahar zamani da binciken kwakwaf da kuma dakile dabarun masu safarar miyagun kwayoyi a filayen jiragen sama a cikin gida da kuma kasashen waje. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Liman ya aiko mana da wannan rahoton. A wata sanarwa da daraktan watsa labarai na hukumar NDLEA Femi Babafemi ya aiki wa manema labarai ya bayyana cewa dubun ɗan kasuwar mazaunin birnin Lagos ta cika ne bayan samun ƙwararren bayanan sirri da kuma amfani da na'urorin zamani da ke tona asirin masu safarar miyagun ƙwayoyi. Sanarwar ta nuna cewa ɗan kasuwar mai shekaru 62 an kama shi ne a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke Kano,
yayin da yake ƙoƙarin tsallakawa ƙasar Sin da ƙullin hodar Iblis ɗin wanda ya haɗiye a cikinsa kamar yadda kakakin hukumar ya bayyana mun. A 62-year-old Lagos-based businessman. A halin yanzu jami'anmu sun kama wani ɗan kasuwa mazaunin Legas mai shekaru 62 a filin jirgin sama Malam Aminu da ke Kano. An kama shi ne yayin da yake ƙoƙarin tsallakawa zuwa ƙasar Sin ɗauke da ƙulli 93 manya na hodar Iblis wanda nauyinsu ya wuce kilogram fiye da 1 wanda ya haɗiye a cikinsa. Kakakin hukumar ya ƙara da cewa jami'an NDLEA sun yi zargin mutumin ne yayin tantance fasinjoji wanda hakan yasa aka tsare shi domin sanya shi a ƙarƙashin kulawar likitoci na musamman don tabbatar da abin da ya haɗiye wanda daga bisani ɗan kasuwar ya yi kashin ƙulli 93 na ƙwayar hodar Iblis ɗin. To kowanne dalili ɗan kasuwar ya bayar na shiga cikin mummunar sana'ar? Sai Mr. Femi kakakin hukumar ya ƙara da cewa. While he was being interviewed, he claimed that he decided to engage in the illicit drug trafficking to raise enough money to complete. Yayin da yake karkashin kulawar hukumar, Nwoboze a lokacin da ake masa tambayoyi ya bayyana cewa ya yanke shawarar shiga harkar safarar miyagun kwayoyi ne domin ya tara kuɗi da zai kammala ginin gidansa da yake yi a ƙauyensu na Iwolo da ke jihar Enugu. Bincike ya nuna wadda nasarar da hukumar NDLEA ta samu. Babban koma baya ne ga kungiyoyi masu fatauci miyagun kwayoyi da ke amfani da filayen jiragen sama a matsayin hanyar tsallakawa da miyagun kwayoyi kasashen waje. Masana harkokin tsaro sun daɗe suna jan kunne kan cewa akwai alaƙa ta ƙut da ƙut tsakanin safarar miyagun kwayoyi da ƙaro rashin tsaro inda suka nuna cewa mafi yawan masu garkuwa da mutane da 'yan fashin daji da sauran ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya na amfani da waɗannan kwayoyi kafin su kai hare-hare. Bayan wannan barazana ta tsaro, rahotanni sun nuna cewa akwai kimanin 'yan Najeriya kusan miliyan 14,300 da suka tsunduma cikin shaye-shaye musamman matasa, lamarin da ke zama babban kalubale ga makomarsu. A cikin shekaru biyu da suka gabata, NDLEA ta gudanar da kamun dubun dubatar mutane tare da kwace ton na miyagun kwayoyi, lamarin da yasa ake tattaunawa kan sabunta dokokin hukumar a majalisar dokokin kasar. Ana neman karfafa dokar da za ta bayar da damar kwace kadorin duk wanda aka samu da laifi da kuma tsawaita hukuncin zaman gidan kaso ko zai iya zuwa da hukuncin kisa ba tare da zaɓin tara ba. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria. Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa. To yanzu karfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi 7 saura minti 16 kenan a agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif Bafa ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.